Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta addu'o'i da wuridai daga Qur'ani da Sunna. Mu nemi ku fatan alkhairi, muna kuma godewa Allah ya kamu wannan lokaci. Kamar kullum dai yadda muka riga muka saba, a yau ma mun kawo muku wata addu'a aya ɗaya rak da za a amfani da ta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an yi amfani da ita, to bi ismillahi ta'ala ga yaron da baya magana, yaro ya yi shekara 1 ko 2 ya tasa gashi yana tafiya amma baya magana, baki gum shiru, iyaye da sun damu. Wani ana tunanin ko baya magana ko ya zama bebe ko abin da ya kama da haka. An je asibiti an duba an ga kuma lafiya lau. To insha Allahu rabbi bismillahi ta'ala, Allah zai ba da shifa'i da albarkacin wannan aya daga Al-Qur'ani mai girma. Kullum dai muna faɗa, shi Qur'ani yana da albarka, kowace aya shifa'i ce. Qur'ani shifa'ul linnas, shi daman waraka ne ga mutane gabaki daya. To a wannan janibi, kafin mu faɗi wannan aya, muna roƙon yan uwa da a yi like a kuma yi subscribe a wannan tasha tamu domin shajja'a mu da ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku addu'o'i da za su taimaka wajen gudanar da rayuwa. Kamar yadda kowa ya riga ya sani, addu'a ita ce babban makamin mumin. Kafin na shiga faɗar ita wannan aya, ina ƙara akadawa cewa kafin a yi addu'a duran duniya, a mai da wannan addu'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato a riga isa ikhlasi, a sa kaɗai ta Allah, a sa jiya wannan addu'a da Allah ake roƙa, ba wani ake roƙa ba, shi ake roƙa, kuma shi zai bayar, shi kuma zai yayi. Idan aka mai lamari gare shi, to insha Allahu rabbi za a sami sama ma da abin da ake tunani. So duran doliya a ɗauki wannan a duka addu'ar da za a riga yi, domin wannan shi ne sirrin karɓuwar addu'a, shi ne sirrin samuwar duk wani abin na addu'a da ake bukata a yi. Kaɗai ta Allah, kaɗai ta Allah, kaɗai ta Allah. To shi wannan addu'a, kamar yadda nake so in faɗa, ga yaro wanda baya magana, to za a karanta masa wannan aya da take cikin suratul Taha, wato bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Zan ƙara maimaitawa: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Zan ƙara maimaitawa dai: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. To ita wannan aya, ana riga a sami ruwa haka ɗan ƙaramin kofi aka samu, sai a sa baki, uwa ta sa baki ta a cikin ruwan, sai ta karanta wannan aya sau 7. To idan ta karanta, to insha Allah rabbi sai a ɗauka, sai a riga a bawa yaron. To in aka bashi, za a yi kamar kwana 7 ana karanta wannan aya. Amma domin a samun natija mai girma, ana iya kafin duk lokacin da za a riga a yi ita, a bawa yaron a yi sallah raka'a 2 domin samun ƙarin samun saurin ijaba da kuma samun saurin karɓar shi wannan addu'a da aka riga aka yi. So insha Allahu rabbi, idan dai aka riga aka karanta wannan aya sau 7 cikin
kwana 7 to iznillahi ta'ala za a ga an samu natija. Insha Allah rabbi bakin yaron zai bude kuma zai yi magana kuma za a sami waraka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Muna dai ƙara akadawa ɗan uwa cewa a dagi in za a addu'a abi wannan ta ikhlasi, wannan ta kaɗai ta Allah, domin ita ce mafita kuma ita ce za a sami dacen abin da ake nema. Na ƙarshe kafin mu rufe muna so mu rufe da cewa ‘yan uwa a yau ta yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin salati ga manzon Allah na kawo albarka a dukkan wani abu na rayuwa. Yana sa albarka ta gami komai, hatta shi wannan addu'a da za a yi yana sa albarka ta gami shi. Shi muke ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.